Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo ne kashi na 4 akan yadda muka yi da wannan mai kiran kanshi dan jahannama a TikTok. Kuma na yi bayani a na farko da na biyu da ma na ukun dalilin da ya sa na yi waɗannan bidiyoyi, saboda kilaye-kilayen da yan uwa suke na cewa suna so su ji cikakkiyar tattaunawar da ansoshin da aka bashi domin ya zama makami ga waɗansu wanda suke fuskantar irinsu a arewacin Najeriya. To kuma ganin cewa ba a yi rikodin duka tattaunawar ba, sai na ga dacewa ko kuma yan uwa suka kira musamman Malam Ibrahim Ado Kurawa cewa a yi wannan bayani takaitacce don mutane su gane wato maudu'an da aka tattauna da shi. Kuma wancan bidiyon ya kare ne ina cikin bayani akan yadda muka yi da shi akan doka da addini. Wato na nuna masa yadda dan adam yake da san rai da san zuciya, wato cewa ai da zama a zaune ake lafiya kalau, addini ne yazo ya rarraba mutane. Sai na ce masa ai ba haka bane, ai shi asalin yadda rayuwar dan adam take akwai san rai da san zuciya da wato san kai, ta yadda wato dan adam yakan yi duk abin da zai in ba dan addini da doka ba dan ya samu abin da yake so. Kuma na yi bayani na yadda turawa kamar su Thomas Hobbes suka yi bayani akan nature dan adam, suke cewa lokacin da babu doka babu addini, rayuwar dan adam solitary ce, wato rayuwa ce ta kadaici, poor wato talakan rayuwa, matsiyaciyar rayuwa. Yace kuma it was nasty, wato rayuwa ce mai wadda take cikin kunci. Yace brutish kuma wato rayuwa ce wadda take cikin hatsari, kuma short sannan gajeren rayuwa ce, saboda kowa zai iya kashe kowa zai iya kama kowa ya mai da shi bawan shi, ya kwace maka komai naka ba yadda ka iya, saboda babu addini ba doka. Sai na ce masa ai addini ne yazo ya sasseta waɗannan. Sai ya ce ai ba addini bane, in ka cire addini ai yanzu akwai dokoki. To sai na masa bayanin yadda su kansu dokokin da muke kira common law a yau ko kuma civil law na Faransa, wato waɗanda su ne ake amfani da su a sama da rabin duniya, dukansu daga addini suka fito. Domin addini ne ya zo da morality kuma sai ya leading to waɗannan laws ɗin, bayan waɗansu philosophers wanda yawancinsu kiristoci ne sun zauna sun yi aiki akan wato kamar fahimtarsu na rayuwa da yadda ya kamata ɗan adam ya kasance. To da na yi masa bayanin cewa wato addini ne sai ta rayuwa, sai ya ce ai yanzu akwai doka. Da na kawo masa cewa dokar ma daga addini ta zo, sai ya ce wai ai to dokokin su suka lalata abubuwa. To sai muka koma muka ga kafin doka kafin addini ya dan adam yake rayuwa ce take cike da kunci da matukar hatsari, kuma yar gajeren rayuwa ce, saboda kamar rayuwar dabbobi ne. Yanzu haka kawai a jeji zaki ya bi kura da gudu ya kashe ta, kura ta ga wato ta ga wannan dila ta bi shi da gudu ta kashe ta cinye, dila ya ga wannan ya kashe ya cinye. To yan adam da su ma haka suke, junansu suke kashewa su kwace dukiyarsu. In ka fito da kanwarka wani ya ganta kawai sai ya warce ta ya fita a guje, in ya fi karfin ka bayar da kai. Addini ne ya zo ya sassaita waɗannan abubuwa, ya kawo zamantakewa mai kyau, kuma doka ta koya daga wurin addini ta mai da shi doka. Kuma wato kenan ba za a ce addini ne lalata rayuwa ba. Bayan wannan kuma akwai wahamin shi da yake da shi cewa wai ai musulunci ne ya kawo yaƙe-yaƙe, aka yi ta yaƙe-yaƙe a lokacin musulunci. Na yi masa bayanin cewa a'a ba haka abin yake ba. Wato asali lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Makka da Madina a lokacin suna cikin tsananin duhun jahiliya, inda zaka ga musamman a Makka sai ka samu kabila da kabila sun shekara 300 suna faɗa, suna yaƙi akan wani abu. Wannan shekarar wannan su kai wa wannan yaƙin ramuwar gayya, waɗancan su kai wa waɗancan. Haka sauran guraren duniya. Annabi ne ya zo ya sasseta, sai alƙur'ani ya zo ya hana dukkan yaƙi in banda guda ɗaya. Yaƙin nan shine jihadi kuma na yi masa bayanin tsawon shekarun da na yi ina duba wannan bangare, har ma a bangaren nan na yi PhD na, cewa shi jihadi dalilai 3 ne malamai suka tabbatar, hadithai da ayoyi suka tabbatar, da kuma aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma bangaren hadithi ne cewa za a iya, wato dalilin su ne za a iya jihadi. Na farko, ko dai wato a kawo musulmai harin soja, to lalle an ba su dama su kare kansu. Abu na biyu, a musgunawa musulmai, a hana su yin addinin su, a hana su bautar su.
a nan ma musulunci ya ba da dama su yaƙi don su kwato 'yancin yin addininsu su samu su yi addininsu. Abu na uku shine inda aka danne haƙƙin wani mai haƙƙi, kamar waɗanda suke wato ba musulmai bane ma kila amma su ne 'yan kaɗan. Kamar na bashi misali, a ce yanzu a India 'yan Hindu sun fi Kiristoci yawa, to sai suka hana Kiristoci yin addininsu. To malamai suka ce a nan wato kamar humanitarian dalili ne na aje a yaƙi waɗanda suka hana Kiristocin nan addininsu don a ba wa Kiristocin dama su yi addininsu. Har ma musulunci ya nuna cewa don a kare cocina da kuma gurin bautan wato Yahudawa synagogue da kuma masallatai. Masallaci ya kawo a na uku, shi yasa Allah ya ba da daman yaƙi a ayoyi guda biyu wanda su ne suka fara ba da dama a yi yaƙi ko kuma a yi jihadi kenan. To kuma na yi masa bayanin irin su PhD Ahmad Dawudi wanda ya PhD a University of Birmingham a shekara ta 2009 ya gama. A ciki sai da ya yi tattaunawa mai zurfi akan duk wani yaƙi da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da shi ko kuma ƙarƙashin shugabancin shi, kuma ya tabbatar da cewa yaƙin kare kai ne, ba musulmai bane suka fara ɗaukan makami suka yaƙi wancan ɓarin. Sannan na kawo masa irin su la ikraha fid din, wato ayan nan da take ta 256 a cikin suratul baqara ba na manta ba, yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa lam fisama laha. Nace kaga anan ayan nan karara, kuma statement of fact dai malamai sun ce kwata-kwata ma ba a iya wato nasikh da mansukh baya hawa irin waɗannan ayoyin. Ya ce ba a tilastawa a cikin addini. Na kawo masa wadda kila ya haddace tunda yana da awar a musulmi aka haife shi, lakum dinukum waliyadin, cewa musulmai gare su addininsu, waɗanda kuma ba musulmai ba su ma gare su addininsu. Na nuna masa kenan musulunci zuwa ya tara ana yaƙi, ya hana yaƙi, ya halatta guda ɗayan kuma na kare kai ne kamar yadda mafi yawan malamai suka tabbatar. Ya kawo magana Sheikh Uthman Dan Fodio cewa ai ya zo ya yi yaƙi a arewacin Najeriya. Wannan ma na nuna masa rubuce-rubuce irin su na Mary Last wanda suke nuna cewa wato kare kanshi ya je yi, domin ya zo ne yana wa'azi, yana ganin cewa an cakuda al'ada da addini, yana kokarin a gyara a tsetsefe, sai sarakunan da suke ga ya zama musu barazana suka hana shi, suka tunkare shi. To shi dan jahannama sai yake ce min wai to me yasa shi Dan Fodio zai zo mutane kawai suna addinin su da al'adar su ya kama yi musu wa'azi ya ce zai yaki addinin da al'adar tasu. Na ce to kai me yasa yanzu a TikTok ka zo kana yakar wanda suka kake yakan wanda suka yarda da Allah? Kaga ai dan kana ganin kana da yancin yin haka ne ko? Ya ce eh. Na ce to me yasa kake ganin shi Sheikh Uthman Dan Fodio ba shi da yancin yin haka? To kaga nan ma yayi shiru. To sai na ce masa to kenan abin da ya faru kenan, kuma kamar su Marilas sun tabbatar cewa yakin kare kai ne, amma muka dauka ba na kare kai ba, to ita duniya kullum tana cikin dama yaki ne ko na makami ko na tunani tsakanin akida da akida. Misali na ce masa yanzu kasar da tafi kowace dafawa irin wannan akidar taka ta cewa ba Allah ba addini, kasar Amurka ce. Ya ce eh. Na ce to amma ba abin da ba ta yi, tana kai goro tana kai mari domin ta yada demokradiyya, saboda demokradiyya aqidar ta ce abin da ta yadda da shi ne. Kaga kenan ba za ka ce shi me yasa Dan Fodio zai yada tashi aqidar batun da ita ma Amurka tana yada ta. Sannan kuma ba za ka ce me yasa shi yayi wa'azi a lokacin ba, bayan ga ka kai ma ka zo a TikTok kana yi. Sannan kuma ba zai yiwu ka ce kada ya kare kanshi ba lokacin da waɗannan sarakuna da ba sa jin daɗin abin da yake yi suka zo suna ƙoƙarin yaƙarsa. Haka kuma na tabbatar maka ka yadda kuma cewa Annabi lokacin da ya zo ma sallallahu alaihi wasallam ya tarar ana yaƙi ne, matsayin musulunci kuma akan yaƙi shine idan aka kai wa musulmai hari ko aka musguna musu, aka hana su yin addininsu, ko kuma aka danne wa waɗansu masu addini haƙƙinsu kuma ba su da ƙarfin su ƙwato wa kansu 'yancinsu, to musulunci sai ya ba da dama a wato musulmai su yaƙi. Wannan wato dole in tsaya a wannan bidiyon, zan yi bidiyo na ƙarshen Allah yadda na 5, a nan ne zan karkare da kuma abubuwan da na koya ko darasin da nake so mu ɗauka a cikin tattaunawar da muka yi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.